Bakori. Kai Usaini Bakori. Rantsi da Allah ko aljanna yana ci uwar shi. Kai Usaini Bakori. Kai Usaini Bakori. Muna da kiranka tun daga bangon duniya. Ba ka ji ne? Ni kana ji magana sama sama amma ban ga kowa ba. Ko ma waye wallahi na kama shi sai na ci uwar shi ko da aljani ne wallahi. Ai. Wallahi wannan ne. No. Oh no. Gaba da kaina. Ashe aljani. Yanzu a ga gaura mari amma ba da kowa ba. Wallahi kowa ya kadawa Allah sai na ci uwar shi sai dai ko ni ko shi wallahi. Na rantsi da Allah ko ni ko shi wallahi ko aljani ne na ci uwar shi billahi allazi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi hakuri. Ku yi hakuri wallahi da ban ga ku ba amma yanzu na ku dan Allah ku yi hakuri. Ko ya lala. Ku yi hakuri dan Allah ku yi hakuri dan ku ke garin ba mu ganin ku wallahi ban gan ku ba. Ku yi hakuri dan Allah. Me kake cewa? Na yi shiru. Wallahi yanzu na ganka. Tun daga bangon duniya nake kwala ma kira. Ni ma na ji hakan. Amma ka zo kai buris kada. Dan Allah kai hakuri. Kai hakuri dan Allah. Kai hakuri. Ka wuta. Na? To Kai wai da ma ku bi ne kuke tara daga China. daga China. Wallahi kina da ku dan Allah ku hakuri dan Allah. Wayo. Ba ka rage mu ba. Wayo Allah. Ba ka rage mu ba. Wayo Allah. Ina mai iskanci ni ma aljani ne wallahi. Na rantse da Allah na shiga. Kuna ina? Ku fito mana. Ƙarya banza ƙarya wuri azanin banza wallahi ƙarya kuke yi. Kai kuma fa ya kamata in ruwa kada su dawo sosai.